ba mu tsoron shi ba. Abokiyata soyayya da ita kullum nake tashi a kwance ko a farke in na tuna akwai ki zuci babu sauran magana ki bani hankalin ki zo gona zan saki zuciya ta ki zauna kyawun halin ki ne shi ne yaba taho da ni da ke mi soyayya. Ban da wata matsala da ta wuce da ta kai da su. Alhaji, kar ka yi sabo. Domin Ubangiji yana jarabtar kowane bawa da kowace fuska. Ka tausasa kalamanka. Kairar da Abdul gaba ɗaya yanzu suna kan bola. Don gaba ɗaya sun haukace su duka biyu. Wallahi ba na san abin da zai taɓa Kairar. Shi yasa nake son ko yaushe da wani irin hali ka sani wanda abokin ka yake da shi, misali kamar idan yana son abu. me ce miki kike dukanta? Ashe da ba abin da kike kenan kullum na fita? Amma ka san ice tun yana ɗaya ne ake ɗaukar. Haka ne kike ƙarya ba. Kin ga ke ma kafin ki bushe barin tambara ki tuni yanzu. Ki je na saki. Saki? Kwarai kuwa abin da kika tuna ba. Aikin banza aikin ai ta zakin baki ana gaya ma cewa za a rage ma amana ashe ta ƙarya ce.